sai ma gaba da duniyar ba zai hankali kowa shiru ne Allah ga bari kawai abu sai hankali ai sai ma wuri ne gaba daya sai ya kwafi Rege babuwa ne. Akwai matsala wallahi. Ne ba. Yanzu nan na baro gida na ga ajali. Yana ta ajali yawa. Ajali naka wanda ka goya. Me faru kenan? Na samu yana ta mula babarsa ba wani gaggautawa. Ni abun ba ya ci mu rai. Boss man a dauki mataki. Abun ya taba ni. Dubuta. Sai ma. Na dan lamma. Tashi. A ji a zo min da ajali. Dauko mu shi da zo min da shi. Ai kariya ne wannan. Me ya faru ne kaje kana neman kaular da baban asawar ka ne eh? Wallahi tallahi kariya ne mai hakan bai yiwu ba. Kariya kuke masa musu yake Wallahi kariya ne. Kariya yake kariya yake. Wasa. Kariya ne. Dakata ku rabu da shi. Bari na gaya ma wani abu ajali ba iya kai kadai ba. Kau na so ku gane cewa duk abin da zaka yi ko mu da kaga muke iskanci a gari ba mu raina iyayenmu Gaskiya ne wannan. ka gane abin da zaka yi kana neman ka gama da duniya lafiya kaga tsohuwa kaga tsoho dattijo wani wanda ka san ya girme ka karke da ce ka abin nan kana ganewa ba Ina ji mai gida. ai ajali kariya ne dole ne da cire mai dole ne da cire dole da cire wannan da kake gani bai ke Da Allah ku dan kori mana yaran. jinin siya da Ya kamata a cin masa. bayin gula ka bayin hukuma ya gama ai karama Subhanallah. Kai subhanallah. subhanallah